أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonanmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Farko dai za mu fara da cewa alhamdulillah tunda wannan abu ne wato abin murna game da abin da ya faru tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya. A inda ita ƙasar Najeriya ta nemi cewa tana buƙatar ƙasar Nijar a ci gaba da yin hidima kamar yadda aka saba yi da, kuma cikin yardan Allah ita ƙasar Nijar ɗin ta amince, wanda yanzu haka ana nan za a ci gaba da yanda ake da, ana fatan ma ya fi daɗin. To kun ga wannan babban nasara ne. Yanzu dukkan mutanen da suke gefe suke so su ga sun haɗa mun faɗa in sha Allahu sai dai kuma su ci gaba da jin kunya. Tun da dama kullum muna faɗa ma Allah ya shiga cikin dukkan lamuranmu ne, ya kuma iya mana da iyawarshi, to kuma cikin ikon nasa ya amsa du'a'inmu. Wayannan mutane an dawo an haɗa kai don a ci gaba da yanda ake da. Dama fa faɗa tsakanin Nijar da ƙasar Najeriya ba abu bane mai iya yiwuwa. Wasu mutane ne kawai azzalumai suke yin wasu abubuwan da ba su dace ba don ganin sun haɗa wannan faɗa. Kuma na san mun san waye su, wayannan Yahudawan ne. Dalilin son su ga sun haɗa faɗan shi ne saboda su ma suna da wani nasu interest, wato abin da suke so don cimma nasu burin su samu wasu abubuwan da za su ɗauka su ci gaba da mu'amala, wato a ƙasanmu kenan. Za su haƙƙi abubuwa dai kala kala wanda lokaci ba zai bani daman da zan tsaya sai na lissafa muku su ba. Duk wallahi wannan haɗe-haɗen faɗan da ake yi duk su ne suke ƙirƙira. Kada ku ce wai akwai single abu wanda ya faru tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya da ya sa ake wannan faɗan. Kuma inda shi kai mai sauraro za ka iya biyo ni comment section ka rubuta mun, saboda na san babu shi ɗin ne. Wayannan mutanen su suke ƙirƙiran duk wani abu. Yanzu ko lokacin da ake cewa shi ƙasar Najeriya ɗin tana ƙoƙarin ta haɗa kai da ita a cutar da ƙasar Nijar. Kun ga ashe haɗa kai aka ce. To akwai wanda ya yi sponsoring ɗin ta kenan tun farko. Dukanmu na san mun riga mun san da haka. To shi yasa fa dole mu tashi mu ci gaba da addu'a. Wayannan mutanen da kuke gani ba za su taɓa rabuwa da mu ba. Duk ta hanyar da za su bi su yi wani abin da bai dace ba sai sun yi don dai su ga sun cimma nasu burin. To shi yasa a koda yaushe muke ƙara sa 'yan uwanmu a duk inda kuke ku ci gaba da sa wayannan ƙasashe a addu'a. Assalamu alaikum warahmatullahi.